To. Amarya. Na'am. Za a fita? To Allah ya kiyaye hanya, Allah ya bada sa'a. Ni ma haka nake ji gaba ɗaya ban na son ka tafi ka bani. Haka ne. Insha Allah za a kula da gida. Insha Allah zan kula. Allah ya tsare, Allah ya bada abin da aka yi. Allah ya bada sa'a. Sai ka dawo. Waili Saraka Tamala Shigo. A shigo. kice baya nan Baya nan. ya ake ranar da kika nuna baki sanni ba Ta ya zan nuna na saka ko ka kashe min aure? to ni bayan da karki sa wai dan Allah baya nan Baya nan shigo. kice ya ganda ka kice baya nan Salamu alaikum. Salamu alaikum. Alaikum salam. Amarya. Na'am. Tare shi ka lafiya fa? Ina so lafiya. Me faru? Ƙato ne a ɗaki. Kasa kuma kike da kan kasa cikin daki. Subhanallahi. yalle Kira ma ka laki amma ta laki ci. Me ga cikin ki daga miki wallahi. Me ga cikin. Ba shiga mana. Kin ki daga miki wallahi. Kin ki daga miki wallahi.